Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Zo tsaya ana. Menene? Tun ɗazu na ga sai wani haɗa da ke yi. Menene yake damun ki? Ina so in ji menene. Baba Zalai. Baba Zalai. Ina jin ki. Ni fa gabaki ɗaya zuwa ne mu haɗa kai da ke mu san ƙoƙarin da za mu yi mu kora wannan tsinanniyar yarinyar daga cikin gidan nan. Domin na tsane ta. Duk sanda na buɗe idona na ganta a cikin gidan nan ji nake kamar mangar 'yar iska ta mutu. Ahu. Ashe kina da ganewa. To duk cikin matan mahaifinki, hatta mahaifiyarki, ita ta ga dama ita ta su suka ba da kai wari ya hau. Kin gane nan ni kuwa? Ba zan taɓa yarda wata mata ta zo ta wuce ni a cikin gidan nan ba. Duk iya ƙarfi na sai na kwaci ƴanci na a cikin gidan nan, bari in gaya miki. Wai ya ma za a ce wannan FPD yarinyar wai ita ce ba tan baban. Yanzu gaya min ya kike so a yi. Ni kuwa nake da abin yi Baba Zalai. To babba ya. Domin Naja'atu sai ta haɗu da makircin da ban taɓa gani ba a rayuwanta. Duk sai ta ganin shi sai ta yi da na sani shigowa cikin gidan nan. Da ni take ke kuma ki sa ido ki sha kallo. Shi sa nake bara in san ki. Ai shi sa bana wasa da ke. A duk cikin gidan nan babu wata nake shiri da ita irin ki. Kina da ganewa fa? Ina zuwa bara in wani kullace. Haba mama Naja. Ina so ki aiki shigo daki ki kunsha kanki ki ta barin sanyi me kun ki kira ni ki ga mun baki da lafiya in kawo miki magani. To ba wannan ki dan sha ko ki dan ji dama. Yawwa tadda su yawwa uwata uwa ne dadi. Sha uwa ne dadi. Ƙara, sha uwata, sha shi ki yi gyatsa. Yawwa. Ta Allah idan na miki nufi a gidan nan ki dinga gidan gari. Allah sarki uwa mai daɗi kenan. Ni ko me zaki mun kullace ki? Ɗancar hijabi ta ɗan sha iska ko? Amma matsa miki ƙafa. NAJA'ATU. To bara in je in sallah ko? NAJA'ATU. Ai da zaran baba ya shiga ɗakinta za su fara samun matsala. Amiru, ba dai kwaya da za ta mutu kika sa mata ba dai ko? Wani irin kwaya ne kuma? Ina zan samu kwaya. Zakami na kirɓa mata za ta sha ta malangaran. Mugu shi ya san mugancin mugu. Faɗi ki ƙara. Ba dole ne ni da gaske ba. Idan ba haka ba ina ji ina ganin ƴan ƙanƙanuwar yarinya nan za ta ja a sake mama na aikin banza da hore. Ashe za ki. Duba shin da yake sauri. Kamar zai tafi wata ɗakin wata mata ƴar gwal. Bara in sauri in wuce kai ce muna ƙulla munafunci. Bara ki mun ƙulla. Oke je kada yake sai ta ki sanya tori ba. Ba ni sauke san wata zan yi in ƙara gaba. Assalamu alaikum. Naja'atu, ya jikin naki? Ana ci gaba da gashin ne? Wai kai wani irin mutum ne? Kai kwarto ne ko kuma mutumin banza? Ni kike ga waɗannan kalaman? Ka amsa mun mana in kana da gaskiya. Ka amsa. Naja'atu, dama kina shaye-shaye ne? Idan ina shaye-shayen ina ruwanka? Ai ko ka akai ka tsare ni?
Haka kawai na yi asarar jaka 60 da na san yarinyar nan ba ta da ladabi. Wallahi da ban aure ta ba. Da na je na sai dan maraki na mai kyau na zo na daure shi. Ko jagorori a cikin su ba a rasa shirme ba. Ina so zan je gidan mai gari domin je duba na ji an ga halin da take ciki. Ba na so a riga mata zariya a gida. To ai NAJA'ATU karamar yarinya ce malam. Ya kamata a dinga bibiyar ta domin a ga halin da take ciki, a nuna mata wasu abubuwa. Ba na so ki je gidan nan ki dawo wata magana ta biyo baya. Tunda tana zaune lafiya a gidan mijinta ki bata kawai. Ba sai kin je ba. Shikenan. Ka dawo daga balaguran naka ne? Ai dama na samu labarin cewa bakin ciki kake da auren da na yi, shi yasa ko bikin ma kake tsayawa kai. Kai hakuri ba na haka bane don in bata ma. Abin da kuke ne a cikin gidan nan gaba ɗaya bai dace ba. To shikenan sai kai mun faɗa tunda ni ba ni da hankali, kai ne mai hankali. Kai hakuri ba haka bane. To in ba haka ba me kake nufi? A baba daman ba wani abu ne akan yarinyar nan da ka aura NAJA'ATU. Ni ba zan hana ka auri yarinyar da kake so ba, amma dai in ka duba yarinyar nan ta ma kankanta sosai. Magaji, duk abin da ya shafi rayuwata ba na son ka dinga samun baki a ciki. Kana ji na ko? Oh, saboda na kai ka makaranta a birni, ka yi makarantar boko, ka sami ilimi, shine kake gani na ni mara hankali ko? Ka yi haƙuri baba, ba haka nake nufi ba. Ina maka tsoron haɗuwarka da Ubangiji ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin kuma masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Idan aka cutar da yarinyar nan NAJA'ATU a cikin gidan nan, Allah zai tambaye ka, saboda kai Allah ya ɗora wa hakkin kula da ita. Komai zai faru da kai ba sai ka yi aune ba. Wayo Allah cikina. NAJA'ATU, me ke faruwa? Ciki na yake ciwo. Ciwon ciki? Kai. Cikinta ne ya ɓaci, kanwa za a nemi. Kanwa kuma a'a baba. Bai kamata a jika mata kanwa ba, ya kamata a kai ta asibiti. Kai, wato zaman ka abin ni shine ya lalata ka da magana asibitin nan ko? Tafi da Allah ka kira mahaifiyarka ta zo ta dan yi dabarun su irin na tsofaffi. Shiga. Kiyaye ni zancen asibitin nan fa. Kyauta ke ce babba. Zo ki duba yarinyar nan ki ga me yake samunta. To lafiya ka ya saurara sannu. Me ya same ki? Ciki na Yake ciwo? Sannu. Zan gani. Ga idan ki. Buɗe wannan ɗin. Sarki sannu. Juna biyu ta samu. Juna biyu? Tashi mu je ciki sannu. Wai. Share hawaye na so na kula da ke amma ba ya ce na iya